barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri. Har ila yau dai kuna tare da mai imani. Ma Musa Musbillah. Wannan shiri mun yi ta ne ba don komai ba kuma don kowa ba, domin samar da ci gaba na angonmu babban gwani da angon nufa. Ƙungiya mai suna kuma ce mai take babban gwani da angon nufa Youth Development Association. Ma'ana nan ƙungiyar ta da manufofinta akalla sun kai guda huɗu. Na farkon ta samar da kamfani domin ci gaban masana'antan cikinmu. Yanzu misali akwai wasu masana'antan cikin namu za su je neman aiki wani kamfani ko dai wani guri wanda ake son aiki sosai, sakamakon rashin takardar nan to sai ga an hana ɗaya ga cikinmu. Kuma ga ba abin da yawan da farin ciki a ce mun je ɗaya ga cikin ya neman aiki ba samu ba, to za su samar da takardar ne domin samar da aiki cikin sauƙi ba tare da mun wahala ba. Na biyunta domin tallafawa marasa sana'a cikinmu. A cikinmu akwai wanda ba sai sana'a, akwai kuma waɗanda za ga iyali ga 'ya'ya, to za mu yi domin tallafa ma 'yan uwa da juna, a taimakawa juna, kowa ya tafi da shi cikin lafiya. Na ukunta domin samar da sasanci da sulhu a tsakaninmu. Yanzu misali ɗaya ga cikin gidajen anguwanmu an samu wani matsala na faɗa na rashin fahimta, za a shiga ciki a sasanta su domin a samu haɗin kai. Na hudunta domin tarbiyyar 'ya'yanmu da matasanmu. Ya kamata don Allah da Annabi mu hankalta mu fahimci wannan rayuwar, mu gyara abin da muke wanda ba daidai ba, saboda a wannan rayuwar idan yau mu ne kuma ba mu ne ba, ya kamata kowa mu gyara don kowa ba, ya kamata sai mu gyara domin zuriyarmu. A ƙarshen jagorancin wato shugabanmu Barista Balarabe Shehu Ɗalibi AG President LLB LM da kuma mataimakin shi Malam Hijar Dogo da kuma sakatare Badamasi Bature Abdu da kuma PRO Umar Doko da kuma Nuhu Sani Himma Trejo, duk a cikin ɗaukar nauyi na Baba Sule Shehu Ɗalibi. Dukkan ne muka yi ka wannan karshen shiri. Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani, Allah ya sa ya amfani, Allah ya tabbatar da ƙungiyar nan mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Jama'a a nan ne aka kawo ƙarshen wannan abu, to sai wani haɗuwan kuma. Mun gode, sai an jima.